Gidan rahoto. To jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan channel tamu mai albarka mai suna gidan rahoto, gidan labaran gaskiya. A yau dai muna ɗauke da labarin wannan malami Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa wanda ya gabatar da wani wa'azi inda aka samu wasu mutane suka yanki daidai inda Al-Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa yake cewa farjin jikin ya mace ya fi ko ina muni, wanda hakan ya haifar da tashin hankali da cece kuce. Bari dai ku ji wannan bayani da kanku. Ce mace ce daɗin duniya, to me macen? Mafi muni a jikin mace shine gabanta, nan take fitsari, nan take fitar da jini. To kun ji fa mai sauraro, to anan ne jin hakan ya sa wannan jaruma wacce ta kasance a cikin shirin Izzarsu mai suna Nafisa Ishaq ta fito domin yi wa Malam Aminu Daurawa rashin kunya. Bari ku ji martanin da ta mayar da kanku domin ji ko in ce gani ya kori ji. Kada dai ku manta ku ci gaba da mana subscribing, sannan ku danna alama ƙararrawar sanarwa a cikin wannan channel ta mai albarka mai suna gidan rahoto, gidan labaran gaskiya. Bari mu dan je hutun rabin lokaci kafin mu dawo mu kawo muku cikakken bayanin kai tsaye. da malami ya ɗauko shararsa sai ya ce wai mata wari suke, in ka gama zaunan su ba za ka so ka ƙara gani ba. Haka na ga ranar wani ya postin, ai in ka ga mace mazaunanta najasa ne, ai in ka gani ba za ka so ka ƙara gani ba, ta nan take kashi, ta nan take al'ada. Ha ana ɗauka wasa ne kawai, sai jiya na ƙara cin karo da wani shi ma ya zo ya kafa lasifika yana yi. Ai duk macen da ka sani in ka ganta ka ga wannan gurin da take tunƙaho da shi, in ka kalla ba za ka so, in ta buɗe maka wai in ka kalla ba za ka so ka ƙara gani ba. In ji waye? Kar ka manta nan gurin da kake wulakanta kake aibatawa, ta nan fa aka haife ka, ta nan mahaifiyarka ta haifo ka, ko mantawa kai a tuna maka. Wannan wace irin rayuwa ce? Shikenan kawai matarka ta bata maka rai a gida, ko kuma a an baka haushi sai kuma ka zo duk kai kudin gura kana wulakanta mata? Ai wallahi malamai, ni a tunani na idan har ba ku daga darajar mata ba, wallahi ba za ku zo ku sa speaker ku rinka aibata mata ba. Me muka yi muku? Me muka yi muku da za ku rinka mana wannan wulakancin a social media? Har an yi postin wani ya wasu yan comment yan iska su ma dama suna zuwa suna comment wai su wallahi sun ji sun tsani mace ma. Wani ya ce ma shi ba zai ma auren ba kwata-kwata. Wani ya ce shi yanzu in ya ga mace ma a banza yake kallanta. To yanzu an daga darajar mu kenan? Wannan kalmar da aka fito aka faɗa wa duniya an mana adalci kenan? Wanda sako kake son isarwa kai malami dan Allah? Wannan wa'azin da kake na cewa mata najasa ne, wanda sako zai isar maka? Ai ya kamata da abin da za a yi shi da hujja. To wanda sako kake son ka isar akai? To mace te maka rana, wallahi mun muku ranar da har abada ba me muku, domin mu akan mu ake duk wani artabu da ka sani na rayuwa. Ka fita ka sha rana, ka sha zafi, wani ma a yi maka shegen duka akan neman abincinka, ka zo kuma ka kawo mace kana harɗa da kafa tana falo. Yau in ka nemo ka kawo bata kula ka ba, gobe in ka nemo ka kawo bata kula ka ba, jibi sai ka nemi gidansu ka je ka ce ka kasa gane kanta. Shikenan kuma sai a zo a rinka wulakanta mu a social media? Me muka yi muku, me muka tare muku? Allah ya halittarsa ka ce zaka wulakanta? Yanzu kai idan mahaifiyarka tukunna ma, bari ma turatan mu da muke jin haushi da ake yi, idan mahaifiyarka kai me wannan wa'azin, idan mahaifiyarka ta ji wannan kalaman da kake, kana cewa ai gurin nan ɗoyi yake, ai gun wari yake, ai in ka gani ba za ka so ka, yanzu in babarka da ta haife ka ta ji za ta ji daɗi? Wannan wace irin rayuwa muke yi ne? Sai an yi magana a ce an yi wa malamai rashin kunya, bayan su kuma malaman su ne yanzu sun kasa ma gane wanne wa'azi za su yi wanda ya kamata. Wannan kenan kalamai da Nafisa Ishaq ta faɗa. Kar dai ku manta ku ci gaba da bibiyon mu a cikin wannan channel ta mai suna gidan rahoto.